Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da yawan mutane in aka ba su magani aka ce su nemi man albasa su haɗa da shi ko su kwaɓa maganin da shi. Wasu sai su riƙa mamaki wai taya ma za a yi a samu man albasa, taya za a yi, taya albasa take mai. Magana gaskiya ana haɗa man albasa ne ta hanyar 'ya'yan albasa, wato irin albasa yana nan baƙi mai kama da 'ya'yan habbatu sauda, shi ake sarrafawa a fitar da mai a ciki. Wannan shine man albasa kamar yadda kuka gan shi hakan nan. Wannan na waje ne ma, irin wanda ake kawowa daga Misira. Man albasa kenan, yana da matuƙar amfani a lafiyar ɗan adam, amma ɗan takaitaccen amfanin da zan faɗa shine yanda ake maganin furfura da shi. Wanda Allah ya jarabce shi da fitowar furfura kuma baya son ta dame shi, ka nemi ganyen goba, shi kaɗai ka niƙa shi ya gari mai laushin gaske. Idan ya laushin nan sai ka kwaɓa shi da man albasa ka riƙa shafawa. Amma idan ta gado ce, irin wacce take biyo jini, genotype, tana da wahalar tafiya, amma dai haka nan to insha Allahu za ta tafi in dai ba ta da naci sosai. Assalamu alaikum.